tashi a nemi sana'a. Gai sai in mun da. Ko mun shi Allah. Sai in mun banna. Ko mun shi. Ya sisi ba ku san baba na wa gari. Ba sai na kira shi ba. Ka tura. Assalamu alaikum baba. Kai. Dan baba ya akai. Ya kama sai ya duka mu. Suwaye. Suka da kan mun kai dan baba. Ishuru dan baba, ishuru. Wannan mu zai ce dan zaman banza ta kuma. Ya zai turo ban da turo maka. Mu ga gatan shi a garin nan. Ka turo shi. Ko tunibu ne mun sai da rabi. Hey. Gatan nan ka mu gani a garin nan. Uban waye? Uban waye a garin nan? I dey ask you whether you dey craze. Nan ma fi duka na shi wannan felle ne. Ba gaskiya. Kai Allah mai ta kanmu. Kai uba da renin uban waye ne da kan mun da a garin nan? Waye bai sanna a garin nan ba? Waye bai sanna a garin nan ba?